a zo a baku kwaya, a baku makamai, ku je ku sari ƴan uwanku musulmai. Haka za ka jefa ƴan uwanka cikin ukuba. Ni fa zan ɗebo ta da zafi. Ba za ta shafe ni ba. Ba shi da aikin yi sai zagin shugabanni. Idan muka koma kan kujerarmu, kowa ya koma kan kujerarsa. Bai kamata a ce mun kashe hasken arewa directly ba haka. Yaro ya zo duk ya sa jama'a su sane mu suke dangwala mana. Dakile dukkan shirinsa zamu yadda zai daina tasiri a idan jama'a kuma cikin kwana 3. Bana magana uku. It's crowd with outstanding, touching, intense, insightful, comical, charismatic, enjoyable, and face way. Wata Uku! Akan karamin kwaro. Amma fa ya gagaru manya-manyan ƙwari. Wa kace? Hasken arewa. Ba a sani, ba a hana ni, ba a sani dole ba. Kike kin jefa rayuwarki cikin haɗari. Ko da na rasa raina, kamar na yi shahada ne. Ina zargin akwai wanda suka ɗau document ɗina ta kwamfutar. Duk wani likin na gidan nan ita take. Wannan wani irin sakaki ne. Shi ne ke neman ki ci min dunduniya. Wannan ba bai kaudata ba ne. Na duk inda ta shiga a gidan nan za ta iya ɗaukan abu ma ba a sani. Ko bakin ku ɗaya ne. There is no retreat, no surrender. Back in the war. It's war for the war. Wata Uku! Idan na ga hasken arewa daga ni sai shi wallahi sai na harbe shi. Me ya muku? Ke yanzu za a yi ta ƙare. Ta yaya kika san da wannan zaman? Ka shirya yadda za a yi garkuwa da kai. Menene mafita? Tubbunka da makircinka sun ninka nawa sun ƙara ninka nawa sau 1000. To ni me ya aiki na a gida? Kai wawa ne wallahi. Kai wallahi sakarai ne. Me ya shigo da kaina? Ni ba farauniya ba. Ya za a su kyale ni bayan ni ma ban kyale su. Suna da makamai ga 'yan daba. Ina kai ina su. Wata Uku! Ori, Hasken Arewa, screenplay Abdulaziz Sani Madakin Gini, executive producer SY Garba, producer Anas Kibadash, assistant director Nafiu ABCD. Kai bincike a gidan nan domin makashinka yana tare da kai. Waye ne wai ike shirya min wannan makirci? Ba yaro karami ya zo rinka nema yana lalata mana abubuwa. Ya zama dole in yanka wa yarinyar nan biza. And directed by Anas Adakawa. Wata Uku Season 2. Baki taba jin an ce gaskiyar mutum ta ƙare ba sai dai a ce ƙarya ta ƙare. Ko dai ka zo tafiyar mu baka matsayi mai kyau ko kuma mu raba ka da komai da kuma kowa naka. Barazana zaki mu? Ana bibiyar rayuwata. Duniya so kike ta zage mu? Wata Uku! Sai ku subscribing ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Wata Uku TV. A nan ne kadai wannan shirin zai ci gaba da zuwa muku. 8 ga watan March shekarar 2023 da muke ciki, ranar Laraba misalin karfe 8 na dare. Wata Uku!